السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To zan fara da neman uzuri an ba ku haƙuri kan cewa yadda yanayin ya kasance an zo da wuri, an ce tun wajen karfe 5 ake zuwa nan, to kuma har an yi magarba a nan ne an yi, sannan kuma ba mu iso ba sai can ba wani lokaci saboda ainihin mukan yi azumi mukan tsaya mai ɗan yi buɗe baki haka bayan sallan isha. To sai na ga damun sani da anan muka yi bude bakin kenan, ana gama sai mu zuwa saboda ka nasa an ta jira don an gaji yanzu tashi har tara ta yi, ya kamata a ce yanzu mun kusa tashi sai yanzu za mu fara. To abu na farko kenan, sannan na biyu kuma dole fara da taya kuma na musamman a waɗanda suka kammala hadda kwanan nan. Kamar da aka bayyana mu duk taron mahaddata ne ko akwai masu hadda, don wancan karan da muka zauna bara da muka zauna a shawwal da na shawwal ne ko zulqa'ada da wajen muka saba akan yi bikin yaya ɗalibai mahaddata. To sai suka wannan karan sai suka zo da waɗansu suka ce masu hadda, sun ce ana ɗauka da wanda suka kammala, suka ce akwai wanda su kammala ba an zo da su, akwai ba wanda ba su kammala ba ko akwai wanda su yi hadda ba su gama ba. To alhamdulillah to zama ɗaliban da za su zo shekara mai zuwa mahaddatan za mu to insha Allah zan ce to ya kamata ya zama ranar mahaddata ne ba ranar masu hadda su ana iya ce masu hadda in suna da ranar su da, amma dai na mahaddata ne. To kuma kun san tun lokacin da muka fara batun yaya ɗalibai a Kano, dacin na asali na makarantar mahaddata da ke na yan uwa da ke nan Kano ne kawai. To daga baya sai aka fara haɗawa, har ma sai aka fara kiran shi ranar alkur'ani. To sannan ainihin sai zaman ainihin ana zuwa da makarantu daban-daban. To bayan wannan waƙiya akan rairaye wasu ba'ari sai su zo mukan haɗu nan, zai zama wa'anda suka zo kamar 20 da wani abu ne, ba su da yawa, amma akan ɗauko daga garuruwa daban-daban ne, suka ɗan taɓa karatu kaɗan sannan kuma yan jawabai. Zamin da ke nan duk an sassa a net, musamman a youtube mutum zai gan shi ya gana da mahaddata galiban wa'anda suka kammala karatun ne. To kuma wannan dama muna yi duk shawwal, mai wa shawwal mai zuwa ma ko da ke yanzu yana shiga cikin damina, mai wa ainihin shi ma za a yi irin wannan, bai zama an hada da na makarantu din. To abinda zan faɗi kusan abinda na saba faɗa ne na cewa gaskiya magana shine ta fuskacin al'amuran alkur'ani in ana batun yawa an ce in ana bi ƙasa da ƙasa ne wace ƙasa ta fi yawan mahaddata na ɗaya na biyu na uku na hudu, an ce gaske sun ce bisa kiyasi ba abin da sun ce lallai Najeriya ce ta ɗaya a yawan mahaddata. To amma lokacin da shi ce to wannan ni yawan mahaddatan Najeriya ina tsammanin ba a yi la'akari da yawan mutanen Najeriya ba ne, domin in aka yi la'akari da yawan mutanen Najeriya su mahaddatan kaɗan ne, amma suna da yawa, amma in ka kwatanta su da yawan sauran mutane ba nawa ne cikin 100, sai a ga cewa to ai halalle kaɗan ne kenan mahaddata. Al misali in ce kamar misali a gari mai kamar mutum ƙaramin gari, ba zan ci masa ƙauye ba, ƙaramin gari mai kamar mutum
10,000 misali a garin, to sai a ce ainihin mahaddata nawa ne a cikin wannan garin, sai a ce su 10 ne, aka ga ba yawa kenan. Ya kamata a ce tun da 10,000 ne a ce mahaddatan sun kai nawa, a ce ai sun kai 1000, to kaga 10% kenan ko yawa. To sai nake cewa ainihin in muka la'akari da waɗansu ƙasashe musamman maghrib lallai itimamin su da hadda ya fi namu, don su so da yawa za ka ga masallatan gari tsakanin magarba da isha duk da murya ɗaya za su karanta isbi 2 kulli yau kuma ni ina yawan a duban su a channel a television, kusan kowane lokaci ma na mai da wannan shafin nasu kamar shine abin mai ake ce mashi a kwamfuta, shafin da ke kan zama da shi zaka bude, to shi na mai shi dai kamar kowane lokaci sai na bude wannan shafin na shi na karatun alkur'ani na yan magrib, duk kulli yomin za ka ga sun za su yi karatu da murya ɗaya, su yi izifi 2 kulli yomin, kuma abin a sha'awa za ka ga wani lokaci da tawa suka yi, lokaci kuma yara suka yi, wani lokaci kuma mata suka yi, kuma duk da murya ɗaya. To kuma su a masallatai da yawa za ka ga ana iya yin hakan. Nika yin kokarin yin bisu karatun amma sai in kasa bai, don sai su tsaya inda nake tsammanin ba a tsayawa, sai su miƙe inda ba sun ce kai lalle to ba zan iya bin kowa, biyun naku da wahala saboda yadda su riga sun saba. Yawa su al misali sun saba inda su ce sha'a sai su ce sha'a, sai su shiru sai su ce a in ce kai to ne ba zai iya wannan karatu. To duk inda aka sami ja kafin hamza to fa sai sun tsaya cak, sannan sai kuma su miƙe. To kaman ula'ika za su ce ula sai su shiru so shi ika, to yana wahala bin karatu, kuma sun saba ne, kusan kowa za ka ga yana wannan irin karatu nan da za ka ga a magrib. To ni nisba din ya hadda din ne yake ban sha'awa, kuma da yake su akwai goyon bayan al'umma din, ba irin namu da ba al'umman ba ta dauki mahaddatan ma'abutan alquran a bakin komai ba, su akwai goyon bayan hukuma, don har akwai lokacin da suna bikin karrama ma'abuta alqur'ani, to ainihin bikin wato ainihin da akwai hannun hukuma a ciki na irin kyaututtukan da aka ba waɗansu. Akwai wanda wasu sun karantar da ɗalibai kaza, wasu sun rubuta kaza, wasu sun yi kaza, har aka gabatar da wata yarinya kamar shekara 6 wanda ita kuma gwana a karatu, ita ma irin waɗannan aka yaro ɗan shekara 4 shi ma ya haddace, ko irin wannan duk kudu suka yi wannan, ko shekara suka yi wannan bikin ranar alkur'ani. Yana da ban sha'awa, suka nuna shi kai tsaye a talabishin din su. Akwai wani channel a sadisa suke sunan channel na Morocco, ka duba ko lokaci zaka ga su alkur'ani ne kawai, ko da shi banda alkur'ani sukan yi wayansu abubuwa na addini, sukan yi wayansu shirye-shirye na addini har da su karatuttuka daban-daban. To amma dai alkur'ani shi fi muhimmanci, in dare yayi kuma har gari ya waye karatun alkur'ani za a ta yi kawai, za a sa karatu ne kawai a tattai, kuma dai karatun da irin da suke na wurshin. To sai nake ganin in za a kwatanta da adadin yawan mutane da adadin yawan mahaddata, mun fi su yawa nunkin ba nunkin, to amma a kwatanta da mun fi su yawa adadin mutane, amma mahaddatansu aka kwatanta da nisba din yawan mutane to sun fi mu, saboda kila su ɗaya cikin, in ba ɗaya cikin 3 ya haddace Alƙur'ani ba, kila ɗaya cikin 4 ko ɗaya cikin 5 duk mahaddaci. To kako nisba din yana da yawa ke, ta gama da mu sai a ga ɗaya cikin 1000 ko ɗaya cikin 1000 ma'anya ma, saboda muna da yawa. To amma alhamdulillah yanzu dai itimami da alkur'ani yanzu yana dagowa, yanzu Allah ta'ala ya so al'umma ta fara fahimtar gaskiya, kuma yanzu alkur'ani yanzu duniya sun fara karkata ya zuwa tunanin su karanta alkur'ani. To kuma wani ne muna ga wani kalima, wani mutum yana wani bayani, ya ce shi da hausa yake magana, da yana amerika ne, ya ce shi ɗalibi ne, ya ce wani malaminsa ba yahudi yake ce masa cewa
su ya ce na ce masu ba za su taɓa ƙyara musulmi su zauna lafiya ba. Ya ce dalili ya ce su yanzu ba su da attaura, sam attaura ba ta, ko da abinda suke karanta suke ce masa attaura sun san kawai yan sun rubuce ne da wa'insu barbashin wasu attauran ne na da wasu wani abu da wa'insu abuwa da mutane suka zuzuba, amma sahihiyan attaura wanda annabi Musa ya zo da ita ba ta. To ya ce amma alkurani shi ba da maganar linjila ba, saboda bai hude bai yadda da annabi Isa ba, sama yadda da annabi Isa ba da tana da linjila. Sai ce amma su ku musulmi kuna da alkur'ani yadda aka ba annabin ku, kuma akwai miliyoyin mutane sun haddace shi yadda yake da. Ya ce saboda kuma sun din yunkurin da za a yi a raba ku da alkur'ani nan ba zai taɓa yiwa ba, saboda haka mun dinga yaƙan ku kenan, to sai mun raba ku da addini don ku kuje da addini. To kaga wannan ɓalɓalo tunani irin na shaidana sosai. Dama abin da shaidan yi da alhamdulillah Allah ta'ala shine ya saukar da wannan tafi, shine kuma ya alƙawarin kare shi. Bai su a taurin da yake ta ɓace ainihin an ba malamai su ne haƙƙin kare shi. Da linjiran da ta ɓace ita ma an ce musu ne su kare su riƙe a taura da linjira ƙyanƙyan, kuma kan su tabbatar yadda yake haka yake. Saboda ka sun ta gurɓatawa, ana turo annabawa lokacin annabawa mai isra suna gyarawa, in sun cucusa wani abu annabi ya zo ciccire ya daddawo da a tauran yadda take, har ya zuwa lokacin da aka daina aiko annabawa din. To aka aiko da wannan annabi Allah ya sauka masa littafi, shi bai ce al'umman ita take a littafin ba, sai ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Shi ke wanda shi Allah shi ya dauka ma kansa kara alqur'ani, shi sa kun ba zai yi a kara ba ko a rage. Kuma daga cikin kariyar da Allah ya ma alqur'anin nan har da inda ya ce fi sudurul ladina utul ilm, ya sa shi a kirazan waɗanda Allah ya ba ilmi suna zaune daram a kirazansu. To kullum mukan ce shi hadda alqur'ani babban daraja ne, ba karamin daraja ba ne. In ainihin ka bi faralonin alqur'ani, to wayansu kalaman a wayansu wurare mun yi, wanda akwai hadisi da yake cewa ainihin a ranar alkiyama ana tsaye wannan za a ga wani mutum kyakkyawan gaske ya zo zai wuce, sai mutane duk gashi da haiba da shi da kyau, kowa ne juya ta kallon shi, sai su ce wannan mala'iki ne, wannan irin mala'iki ne. Wasu sai kai arki da kira su ce anya wannan ba mala'iki, ya wani annabi ne cikin annabawa. To sai ya zo ya ratsa mala'iku duk su duba sai su ce kai su ba su san shi ba, duk mala'iku su ce ba su san shi ba sam, ba mala'iki ne sai wannan ba mala'iki ba, kila annabi. Sai ya shiga cikin annabawa ya wuce duk annabawa su ce wannan wani annabi ne, kuma sai su kai mu san cikin annabawa ba annabi ba ne. Sai ya faɗa wajen waliyai, sai waliyai su ce kai wannan waliyi ne haka, sai su shafa duk a cikin waliyai ba wanda ya san shi wannan ba waliyi ba ne, ku san shi ba. To kuma in ya wuce waliyai kaga sai mu ayyuhan nasu kenan. To kaga ya tun da su ba su gane shi ba, sauran mutane ba su an ce ba mala'iki bane, kuma an ce ba annabi bane, kuma an ce ba wali bane, to wani waliyin halitta ne haka. Sai ya wuce a shi alqur'ani, sai ya wuce sai al'arshin ubangiji ya sujada. Allah ya ce mai bukatun ka, ya ce ina son a bani ceton duk wanda ya rike ni ya haddace ni mana. Sai ya ce an baka, sai ya tsaya ai fa duk ba alqur'ani ranna ai ya fita fes lafiya lau insha Allah. To kaga wannan kuma ainihin kuma za a ce makaranci karanta kai ta ɗagawa sama, don aljanna hawa ne. Gidanka na nan a ƙarshen in ayan da ka karanta. To ga mutane ana cewa ayoyin alkurani 6,666 ne, haka wasu ke cewa, tun da yake akwai labdan alkurani daban-daban, wasu na iya ƙara wasu ɗan rage kaɗan bisa yadda dai rabin yake. To kaga kenan hawan aljanna ke,
sai mutum yana karatu yana daga in da karatun ya tsaya to ga gidansa nan kaga in gaba ɗaya zai karance kaga ina gidansa yake kenan tsororon ƙarshe kenan can ƙulyan can tsororon ƙarshe kun san aljanna sama ne hawa ne to ita gidan wuta kuma ƙasa ne innal munafiqina fi darakil asfali minan nar so kuma can ƙurya kenan za a ce mishi wannan ko tsororuwa to tsororuwan sama can na mahaddata kenan to kaga wannan ba karamin daraja bane to hadda da yake a larabci ana ce masa hibz ne hibz ma'anan hibz a lokacin zaka fi duba ma'anan shi ma'anan sa kiyayewa ne kiyayewa ya wuce hadda a kwakwalwa yana nufin kiyaye hadda kiyaye ma'anansa da aiki kuma da shi a cikin Allah ta'ala yana ce ba da annabi inna sanulqila alayka qawlan thaqila aka fassara me qawlan thaqil ne wanda Allah ta ake cin manzon sa ya dage da dare ta sallah saboda za a masa qawlan thaqil aka ce aiki da alqur'ani shine qawlan thaqil in kai hadda saura aiki wani cewa ainihin duk wanda Allah ya bashi alkur'ani ya bashi mabudin aljanna a hannu ya rage masa ko ya shiga aljannan nan ko ya wurgi da mabudin me ya rike mabudin ya shiga aljanna shine ya rike alkur'ani aiki da shi menene wurgar da mabudin to ya wurga ya watsa kuma ba a son mutum ya hadda ya watsa manzon rahama ya ce a cikin an nuna masa ayyukan yan al'ummansa sai ga aikin da ya fi girman laifi na bayan Allah fa nake nufi don na taɓa gaya ma wasu mutanen wannan abu sai suka yi wata magana da jawo shi na ce sai ga mafi girman laifi shine mutum ya hadda ya manta hadda sai ce mafi karancin laifi shine kuma mutum ya kaki bai tofar ba in bai bizni ba ya tofar bai bizni ba ko da yake ce a masallaci wato don a lokacin su akan yi shimfiɗa ne na yashi kawai to rairayi ne kawai a cikin masallacin saboda haka idan mutum ya kaki ya tofar sai ya bizni to amma ko da a waje ne ba ma masallaci ba ka'idan kaki mutum ya tofar zai bizni an fahimta to rashin biznes shine mafi karancin laifin muminai mafi girman laifin mumini kuma shine ya manta alkur'ani to sai an taba zama suna wannan magana ya gaya masu amana tsara a kirikiri sai suka ce to zina da shan giya fa na ce ina da wani rushe an ce mumini ake magana muna maganan aiki mumini kun kawo mana aiki wai ai mumini yana yin ce to a daina magana ba wannan da Allah wace tunanin wa'annan fasikanci irin wannan ana batun ayyukan bayi ba fajirai ba mutanen kirki yawa ayyukan bayi mutanen kirki su ma sukan yi abin da za su sami laifi to laifin su shine su manta alqur'ani ko ba lura ba yawa ba aikin fajirai ake magana ba nace aikin mu'mini muka ce ba aikin fajirai ba yace ai mu'mini yana yin wannan laifin to a daina magana to shi kenan to wato kenan kaga ki riko da alqur'ani da bayan ka rike karatu sai kuma aiki da abin da ke ciki to shi fa wahala saboda haka kaga wanda duk ya hadda kaga matakin farko kenan a san karatun awwala sannan na biyu a san ma'anan karatu sannan na uku wanda ya fi tsanani mene wannan aiki da abin sannan kuma aikin nan ba za a yi ne ranar ya bari za a yi ta yi har karewan ajin ba fashi ba karatun ba a daina ba aiki da karatun ba a daina ba to muna cewa shasiyan ba alƙur'ani ya kamata ya zama ya alamta addini kun sa a ƙasar nan yadda muka sami kanmu a wani yanayi wanda yake su ma'abuta alƙur'ani sai aka maishe su baya makarantun alkur'ani su suka zama su ne can aka bar su baya in ka ga yaro daka da dan kokon bara yana yawo to shine almajirin alkur'ani kaga wannan ba girmama alkur'ani ba
lalle ba girma alkurani ba. Idan kuma ka je makarantar ka ga wurin irin kwanan su yadda suke da karga na sha labari ba da wani labari ba na son ba da labarin amma dai barin bayar wannan shekaran 1978 yau shekara nawa kenan kamar 48 kenan ko to kamar a shekara 48 to shi kenan na tafi Fortisco to shi kenan kai direba ya shiga da mu gari da dare kuma za mu je taro ne a wata makaranta kafin a shiga garin Fortisco a tsohuwar hanya to sai ya shiga kawai fatsam sai na gan shi a lokacin an fara yin sabuwar hanya sai ya shiga gai sai ga shi a gari kawai kuma mun shiga can cikin dare ne wajen karfe 1 na dare sai na ce ni dai gaskiya makarantar zane da kayan haka za mu je na ce za ni makarantar ne sai suka ce kai wannan hanyar za ka bi ba kowa ba to kun san akan ce in mutanen gari suka baka shawara karkace a tunda su sun san garin makarantar tana can wajen gari ne in mutum ya san fito wani san yanzu duk gidaje sun je har makarantar yanzu gidaje sun je har inda makarantar take me makarantar sunanta ma kofi ka secondary school ne dai to shikenan kafin a kai gari ne in a tsohuwar hanya makarantar take in ka taso daga kari kafin ka shiga gari tana hannun hagu to sannan sai ka wuce makaranta ka daɗe kana tafiya kafin ka shiga garin Fortisco amma na san yanzu abuwa sun sake yanzu ma kila makarantar ta koma gari tsundu to shi kenan sai cikin gari sai na ce zan tafi cikin daren nan sai suka ce a karkaje sun ce to sai aka ce ga wurin kwana nan ka kwana nan makarantar almajirai ne na shiga muka kwanta tare da almajirai ha aini ban iya bacci ban ga aka dunga sakin bom sai ba maki bom ko san bom din ai to haba an ci jagwalgwalo malam ka san abincin jagwalgwalo aka ce aka ga mucin jagwalgwalo ana ba da dai ai ka sa abin da za a yi to shi kenan ina da ɗan shimfiɗan gado na ɗan shimfiɗa tsakanin waɗansu su na kwanta ɗaya ya man fitsarin kwace shi kenan da zaɓe na tattara abina na saka a jaka na ce ba sai an ji da kama yanzu to shi kenan akalla ne kaga makarantar fa allo fa kenan kaga makarantar alƙur'ani ke kai wannan al'amari malam ya kamata ya zama almajirin karatun allo dan gata ne wurin ainihin ba sai na faɗa ba abinda ko da ma ba a sake ba wurin dama yana bugawa ballantana kuma ga ba da aka nunga sai to a wa'yan surare san ba haka ba ne abin mamaki mu ne kawai muke da makarantun allo irin wayan nan kusa da mu Sudan in ka je Sudan ba haka ake ba akwai suna masu ba suna ihtimami da haddan alqur'ani amma ba haka ake ba suna da wurare da suke ce musu harwa ma'ana harwa wuri ko an sani ma'ana kuma cewa da Hausa ma harwa shine mutum ya keɓance shi kadai ko yan su azkar haka ba tare da wani to sai sukan yi gari ne can nesa a cikin hamada a daji za a je a yi gari makarantar allo kenan za ka ga asalin in za ka kuma makarantun ba wai na kwana na wasu aka an ce sun shekaru 150 da gina wasu sun wuce haka za ka ga da hoton wanda ya assasa a ce wani mahaddaci ne zo daga Yaman shi ne ya fara assasa yanzu ga shi dan jikansa ne ke gudanar da makarantar yanzu to za ka ga su mutane da suke karatu a wurin duk akwai masallaci akwai gidan malam akwai to kuma wurin kwanan ɗalibai sannan ana musu rigaya iri ɗaya haka kamar fararen kaya da riga da wando da hula farare sannan kuma da 'yan rumfunan da suka zo na su karatu kaga sun goya allo yadda kaga muke na da alluna a zauna a ita ta karatu to ta kan kai irin wannan suke ce makarwa hatta wayanda ake ce civil servant
kamar famanin sakatare babban ma'aikacin gwamnati shi ma in ya sami hutu sai je halwa ya zauna ya wata ɗaya da ana yin abinci ne a basu abincin ne ba wani abincin a zo amma dai abinci ne kuma mutane suke kai musu kayan abincin za su kai musu buhunan gero da na dawa da na shinkafa da na su mai gare wani mai duk ana kai musu an bayyana sannan hadda ma tumaki awaki a kai musu haka nan kaga suna san ba yadda za a yi kaga wani wai mai karatun wai yana bara sai dai in kana jin yunwa ka je gidan malam ka ci to ya kamata a ce in kana jin yunwa a ce yunwa je makaranta allon can ko baje haka ya kamata to amma nan da sai aka bar su haka nan ban san inda asalin wannan irin hada karatu da bara ya zo mana ba amma na sha mamakin a hoto na gani a habashi suna yin haka makarantun allo na kiristoci yadda kaga allon kuma kirista suke rubuta bible ɗinsu su kuma suna bara su ba su dan yi dan tuku iri ɗaya da kaga mutane suna baranci to ko nan ne fi yau asali ne tun na ga sauran wurare ba a yi sai mu nan da amma nan daga nan ka buga har mali duk bara din ya zauna na abu nan Nigeria arewacin Nigeria kiran da Niger da Mali da duka buga duk haka ne amma ka je Mauritania ba za ka ga wannan ba za ka ga su masana da abin da ya kama da harwa su masana kula da alkurani sosai to muka je Maghrib ko Morocco kenan shi ba duk ba za ka ga wani abu ya kama duk za ka ga su za ka ga mutum fes shine almajirin alkurani fes da shi to muku nan sai a gaji daga ba ka ga rashin kula ne na al'umma ya kamata ta dauki ɗauniya to ba mu da hukuma na sani hukumar ma ainihin tana ganin ba aikin ta ne ta kula da ba tana ganin sa ba ruwanta da makarantar allo sa ganin ba karatu ne ba ma su a wurin su ba ma ilimi ba ne in kuma suka zo suka ce za su shi hukuma za ta shiga sai su zo su nemi su sa musu waɗansu ƙa'idodi ko su maishe su karatun boko to ainihin bare ba ba ruwan hukuma da wani sun ce wai addini ne lokacin da aka yi wani hargitsi a Kano aka natsa wani ya bincike sai ana tantace makarantun nan allo ya kamata hukuma ta dauki ɗawainiyan su ne sai suka ce ayin haka nan an dauki ɗawainiyan addini kenan su ba su yadda ba ai kasan ba na addini ba ne saboda haka ba ruwan hukuma da karatun alqur'ani saboda karatun alqur'ani ai addini kuma ita gwamnati ba ruwanta da addini to gwamnati ba ruwanta da addini kai musulmi ai ba ruwanta da kai ai ma'abuci addini in aka ce ba ruwan gwamnati da addini ma'anansa ba ruwanta da musulmi don shi musulmi duk komai nasu addini komai da komai yake a rayuwarsa duk addini ba wani abin da ya fita da'irar addini a wajen musulmi to kun ga muka lura banda ne munan da ya da kuka gani aka mai da karatun wani iri duk inda ka je a duniya ana yi tamami da alkur'ani amma ba za ka ga irin namu irin yadda aka yi mai da ma'aboci alkur'ani baya to akwai bukatan yanzu a sami wani sabon generation da zai canza wannan tunani cewa ba haka bane ainihin mun ba gaskiya ma ba ma karatun alqur'ani kadai ba ma hatta ma addini ma haka aka mai shi in ka je makarantar firamare ka ga malaman makarantar to in ka ga wani da rigansa daga ka ce mashi ana kallahu shi ne kwai ya zubi haka ne wai shi ne ana kallahu kenan to kaga an raina addini ana ni ma na yi malamin arabi a makarantar firamare duk da makarantun da na yi ainihin na malanta din ainihin ana koyar da duk fannoni amma ni na zaɓin da na zan koyar da arabiya din ne da na je sai wani ya ce shi bai taɓa ganin wani ma da na fito wani ya ce kun yi sabon headmaster ne to riga ta da kyau sai suka ce wannan malamin ne na arabiya sai wage waje malamin arabi shi ya sa malamin arabi dama da ganin sai za ka gane shi ba ya fita daban sai malamin arabi abin mamaki ne a wurinsu malamin arabi su shi ya ɗauka ba yi sabon headmaster ne saboda to riga kyau fes wani kuma wani yana ma ingilishi yana ingilishi bai ɗauka mana ingilishi ba ya ce ban taɓa ganin malamin arabi
amerika ce matashi kamar haka young ya ce young ya ingilishi arabic young like this kuma dube shi fes kuma to ka gani sai daga baya ga ashe na iya ingilishi. To kun ga kenan nan ainihin an mai da dalilai da lokacin da bature ya zo ya ci mu da yaƙi ya dan ƙaramin abin nan sai ya ɗauki duk masu ilimin mu gaba ɗaya aka mai su jahilai san ba san da ilimin su ba sai aka mai shi su ba masu ilimi ba ne kawai sai aka zo da sabon wani abu aka ce shi ne ilimi. Shi yasa mutane mu suka ce masa boko. Kun san ma'anan boko? Akwai wani abu na ce shi masa biri boko, a gona ake yin shi. Mutumi ne za a sami itatuwa a kaba sai a ɗora shi kamar gwafa, sai a yi masa rawani da tsumma, sai a yi masa hannu a tsumma riga sai a sa. To shi biri in ya hango sai ɗauka mai gona ne nan ba zai zo ba. Haka mako da yake in aka yi walƙiya zai danna guje ya hango mai gona an bai sai. To sai shi ana ce mashi biri boko, wato amma biri mene yawa amma biri ƙarya. To ba nan boko kenan gunzar ne ba da kenan. Kuma akwai yan mata a da ban san na san yanzu kila an daina wani al'ada. Akwai ana yin amaryan ƙarya ba san ba a yanzu ko in wajen gidan an gaye sai wata ta zo ita ce amarya sai a rubuta ta da farin kaya. To ai ita ce amaryan boko ake ce mata, amaryan boko. Ma'anan amaryan mene yawa. To boko me yasa aka ce me yasa Hausawa suka kira karatun nan boko? Saboda ba sunan Allah a ciki. Duk abin da ba sunan Allah menene shi? Ƙarya kenan. Kore take ba ta aya ji ba wuce. Ya mi ma'anarsa kenan, wato wannan ya za a ce karatu ba sunan Allah. Alhali farkon alqur'ani ya ce ikra bismi rabbika. Ikra bismi rabbika ne fara. Kuma za mu karanta bismillahir rahmanir rahim. To haka da sunan Allah ake karatu. Nan wani ko sai aka ce shi ba ma addini sam a ciki, ba Allah a cikin sam sai za su kace mashi muku. To amma fahimtar mu da al'amura shine mu a matsayin mu na musulmi, to fahimtar zamanin mu da sanin logogi ne da sanin yadda halittoti ne, wanda akan yi karatu din a makarantun da ake ce mana boko. Ana karanta halitta na halittar mutane da dabbobi da tsirrai, ta nan mutum yakan kware ma ya koyi sha'anin aikin gona da sauran fannoni na ilimi da sauransu daban-daban da ana koyar da ilimin aikin likita, ana koyar da aikin injiniya da gasunan duk ana. Amma mu ma muna irin wannan karatu, amma muna yi ne da sunan Allah ta'ala. yawa da sunan Allah ake. Kun ga a jamhuriyar musulunci ta Iran da ta samu alhamdulillah da ta samu don littattafan boko tun daga firamare har sakandare duk aka ce duk a fasa karatun gaba ɗaya, an ba da kowa hutu tun daga firamare har sakandare. Aka tattaura littattafan duk gaba ɗaya, aka mutsike su, aka sa musu kanwa, aka maishe su abincin shanu. Aka sake rubutu tun daga firamare, sabon rubutu gaba ɗaya na makarantu tun da firamare. To dan da can karatun Allah yi an ce ba sunan Allah ciki. To yanzu jamhuriyar musulunci yanzu da sunan Allah ne. To kun ga inda kun ga karatu da sunan Allah, kun ga irin natijar da ya kawo ko? Kun ga yadda aka suke barazanan nan da suka yi barazanan suka dan gwada, suka ji zafi, suka ce kai ashe suna da ilimi ne haka. Suna cewa wai za su hana su mallakan makamin nakaliya. Tun suka ce ai muna da makamin da ya wuce nakaliya. Su ba su ma gane ba ashe suna da makamin da ya wuce na nakaliya din. Wato in abin a harbo nakaliyan ne, to su suna da makamin da zai je ya kona shi kurmus, ba zai bi iska ba ma, ba za a ji kuma. Su shi makamin nakaliya in an harba shi yana tashi sama ya watsa abin da ake cewa radiation, wanda ko mutum sha kayayi zai iya kamawa da ciwo. Banda inda dai shi kaɗin yana da matsanancin zafi, kuma in ya ɗago
to zai sama za ka ga ta da wani irin kamar hayaki in ya bazu duk wanda ya shaka daga wanda zai mutu sai wanda zai mummunan ciwo wanda haka nan to suna tunanin to waya za su yi makamin wadda yake shi ba zai radiation ba zai kona inda ake so a kona amma ba zai taso da wannan radiation din ya bazu ba to tun su Iran sun yi wannan yanzu an harba musu sun sai za su tafe shi su batar da radiation din wannan ba wani abu ne illa karatu da sunan Allah to duk lokacin da suka yi harbe-harben nan da suka yi musu kowane harbi yara ake samu mahaddata alkur'ani sai sun sauke alkur'ani akan kowane harbi da rayu sannan yaro ya zo ya matsa ya ce bismillah wa ma ramaita idza ramaita walakin Allah rama harbin Allah malam suka sha mamaki in suna da wuraren da yake suka ce can karkashin ƙasa ne wanda ko da mafarki ba su taɓa ba makami a duniya da zai iya hudawa ya je can sun je sun suka kawai na Iran din ya je ya huda ya je can karkashi ya baje shiru suka yi da bakin su to shi ne suke tare cewa to lalle in dai har za su wanzu sai sun kawar da Iran wai su haɗa duk ƙarfin su ne su yi mata kwab ɗaya to kun ga sai suka gwada musu wani ɗan gwaji ɗan kaɗan wani ɗan gwaji ɗan kaɗan shi shugaban ƙasar nasu ya tashi a jirgin saman sa jirgin saman na an ce jirgin saman babu irin shi a duniya ya fi kowane jirgin sama tsaro kuma shi yana iya hawa sama kafa 40,000 wanda ba jirgin da yake iya ka can ƙololin sama kan nasu shugaban ƙasar amerika ne kawai ke yawa can sararin samaniya to da ya hau can sararin samaniya din su Iran sai suka tura wata na'ura sai suka katse masa hanyar sadarwa ya zama yanzu shi matuƙa jirgin ba su san inda suke ba kasan matuƙin jirgi ya san yana kallon daidai inda ke a ƙasa ko to yanzu ba su san inda suke ba kuma can inda suka fito ana magana da su an daina ganin su kuma sun kasa sai da suka awa ɗaya ba su san inda suke ba sam sai aka sakan masu su gano inda suke maza ya dawo ya sauka shine ke cewa wai zai baje Iran kai da kai awa ɗaya ba baka san da kake ba ko ka zo to wannan ilimi ne fa ilimi da sunan Allah saboda haka ainihin al'amari ne in ka kawo sunan Allah ya gama komai Allah ne mai iko kan komai saboda haka ainihin dole ilimi ana yi da sunan Allah ne kuma alhamdulillah muna da alƙur'ani kamar na ce muku sai a mahaddata ake samu sai kowane harbi sai an sauke mishi alƙur'ani gaba ɗaya ake harbawa to kuma irin da yake Allah ya musu wannan baiwa an sami yara 'yan ƙanana har 'yan shekara 3 sun haddace alƙur'ani akwai wani mahaddacin da yake muke ba da labarin shi mahaddaci ne matarsa ma mahaddaciya ce suna karatu to yaronsa jariri bai iya magana ba suna karatu yana ji da ya fara magana sai suka ga ashe lokacin da kafin ma ya fara magana ya haddace rabin alƙur'ani idan yake yana jin suna karatu ashe ya haddace yana fara magana sai aka kai alƙur'ani kawai fito to wannan baiwa ne na Allah malam yanzu 'yan ƙananan yara kaga su mahaddata wannan ihtimami da yin karatu da sunan Allah kenan kaga a alƙur'anin ba basu a baya ba kaga a ilimin technology din sun yi zara hatta waɗanda suke jin su suna tanƙaƙo da technology ko daga yadda aka wada ma shugabansu jirgin su da suke ce ya fi kowanne an je an katse mashi communication ya firgita sosai aka ce aga an dawo da shi yanzu ka koma kasa kaga da lokacin da su abin suna so ne za su ja jirgin su sauke shi inda suka ga dama ballantana kuma a ce suna so su tarwatsa shi sassauƙan abu ne don wa manufan su kenan sun dai koya musu darasi ne suka ce don ku sani tun da haka ne ko da kuke barazanar za ku kowa harbe-harben nakiliya in kun harbo tana iwa su Iran ɗin shiga cikin nakaliyan su juya shi ya je ya koma inda aka harba alhamdulillah mun gode ma Allah bisa bai wanda ya ma wannan al'umma
ya zama ita ya bar mata littafinta shine hujja. Domin ana cewa to idan hujja Allah bai barin ƙasa ba hujja, wani ya tambaya to idan shi hujja din nan mutum ne, hujja mutum ne, to idan ana iya zuwa gare shi a gan shi yana ewa yana cikin gaiba, ko kuma koda yana nan ma ba kowa zai iya ganin sa ba. To in a rashin wannan to menene hujja? Shine Allah ya ba mutum hankali hujja ne. Tun da ya saukar da littafi ya baka hankali, to littafin nan ya wadatar, shi zai shirya da kai ga neman inda ya kamata ka nemi shirya. Shi yasa kaga yanzu su suke fada adawa da alkur'ani. Yanzu da yawan mutane abin yana mamaki, su alkur'anin ba da suke karantawa ma tarjama suke karantawa zuwa harsunansu, musamman ingilishi da sauran harsunan turawa, amma sai suna ganewa. Kaga wannan fahimta ne daga wajen Allah. Ni ina tunanin cewa gane alkur'ani na ganin kaman ba zai yi ba sai da harshen da aka saukar da shi, amma sai ga mutum ya karanta tarjama kuma ya gane, kuma sai je yana neman ya musulunta. Aka yi ta neman alkur'ani ma aka rasa, ana neman a siya saboda kowa an sai yanzu ko nawa aka buga sai rububi ake neman alkur'ani, saboda yanzu wasu alkur'anin kawai suke karanta su musulunta. Wani mamaki a nan kasar akwai wasu da yawa wanda suke alkur'ani suka karanta sai suka musulunta. A tarjama daban alajibi, ka san tarjama ba shi alkur'ani bane ko an tarjaman ma'anonin kalmomin sa, amma alkur'ani za ka ji daɗin sa. alkur'ani ai sai da harshen da Allah ya saukar da shi, amma duk da haka masu karanta tarjama suna fahimta. To kuma ina kuma a ce kuma za su zo a ce su yi ilimi su fahimce shi a harshen da Allah ya saukar da shi, don shi ne ainihin zancen Allah sosai. Wannan kamar ma'anan zancen ne, wannan ko ga zancen kansa. Ainihin ya hau kan har wala yau, bayan na ce na faɗi abubuwa guda 3 ko 4, na ce hadda, sanin ma'ana, aiki, to da shi na cewa akan aikin, to har da wani akwai kuma yaɗa koyarwar nasa, ko da ke na cikin jimlan ayyuka din. Yaɗa koyarwarsa yana cikin jimlan koyarwa. Ba kai za ka yi don kashin kanka kawai ne ba, don ka tsira don kashin kanka ba, har wala yau za ka samar da wasu, don ai saƙo ne da aka aiko don a isar, ko ba lura ba. Manzo Allah ya riga ya isar, alhamdulillah. Kuma akwai hadisin da yake cewa ballighu anni walau aya, ku isar mai wato ku manta bili ko kai man sakon nan ko da aya ne. Wato in ka sami dama ka isar da sakon alkur'ani duk inda zai yi ka kai sakon ya ce. To kaga kenan ainihin yana kan mu har wala yau a isar da sakon ga waɗanda ba su san shi ba. To kuma babban hanya da za mu isar da sako ga wanda ba su san shi ba shine su gan shi a jikinmu, su gan shi a mu zama shi. An fahimta ai, ba magana ba, a ganka a ga alkur'ani, a ji magananka a ji alkur'ani. An fahimta ai, ganin ka ma kawai an ga alkur'ani, magananka kuma an ji alkur'ani, a yi hulɗa da kai a ga an yi hulɗa da alkur'ani, shi ne ka zama yawa, alhamdulillah. Ka ga ainihin an ce ai manzo Allah khuluqul qur'an ko yawa, ɗabi'unsa alkur'ani. To kai ma za ka yi, shi kuma shi ne uswa, da ƙarƙanar lakum fi rasulillahi uswatun hasana, shi ne abin koyi. Saboda kai ma ba za ka zama kamar shi ba, amma za ka koyi shi. Kai ma za ka yi ƙoƙari ne ya zama ka zama ɗabi'unka irin na alkur'ani ne, ba saɓanin alkur'ani ba. To wannan shi ka zama ainihin alkur'ani wanda ke isar da alkur'ani, ka zama isar da alkur'ani ga waɗansu wanda ba su san shi ba. Kaga in kai magana za su iya fahimtar ka saboda abin da alkur'ani kake faɗa. In kai aiki za su gan shi. In kai wannan to lallai ta wannan hanya ne ainihin za a jawo al'umma. Shi manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi da kyawun ɗabi'u ne ya galaba akan makiya. Na'am, ana gaya masa magana suna ji, suna ƙi saboda ba su so, to amma ɗabi'unsa shi suka gani, wanda suka musulunta ma ɗabi'unsa suka gani.
hatta wanda ba su musulunta ba ma sun san ɗabi'un nasa. Al misali a ranar Badar akwai wanda ya tambaye Abu Jahl ya ce to Abu Jahl ga munan ga gaba ga wannan yaƙi da muke ciki, ina son ka gaya min gaskiya, shi Muhammadu mai gaskiya ne ko mai ƙarya ne? Sai shu sai ce bari in gaya maka gaskiya, Muhammadu bai taɓa yin ƙarya ba. shi bai taɓa ƙarya ba. Wannan Abu Jahl ke ba da shaida, ya ce tun da yake bai taɓa ƙarya ba. Ya ce abin da yake faɗi gaskiya ne, ya ce amma ba za mu imani da shi ba saboda mun yi gasa da gidansu akan ciyarwa, sun ciyar mun ciyar, mun yi gasa da su akan mawudin ƙaba ya zama nasu koma bayan mun yi gasa da su akan zamzam ma ya fara ambata, mun yi gasa akan zamzam ya zama nasu koma bayan mu. don an ce shi abdulmuttalib shi ya tona rijiyar zamzam da Jurhum sun bizne shi, an san da shi amma ba sai da yake ba, to shi sai aka masa a mafarki a daidai wurin da rijiyar yake, sai zo yana tonawa, sai suka sace menene, sai ya ce a me kake haka ne? Abdulmuttalib ya ce a yana haka rijiyar zamzam. Suka ce wasu inda zamzam ne, to can rijiya haƙi ya zurfi, sai ga kayayyakin da zuwa Jurhum suka wurga, sai fito da abubuwa na zinari har da kan saniya da ƙaho duk na zinari. Sai suka ce a to lallai duk cikanmu ne ke da rijiya ba kai kaɗai ba. Sai ce amma ni ne dai Allah ya nufa da in gano inda rijiyan yake in tona. Suka ce ai ba zai yi ba, tun da wannan dukiyar ba zai zama naka ba. Aka ce to su suka ce a je wajen boka a sasanta, sai aka kama hanya za a je wani gari inda boka yake, lokacin su kenan. Aka ce hanyar zuwa wajen bokan ne su suka ɓace hanya, suka shiga hamada ba ruwa, duk ruwansu ya ƙare, suka tunanin cewa mutuwa ne kawai. Irin wannan matafiya in suka fitar da rai cewa za su mutu ne, kowa yakan haka kabarinsa ne, to na ya shi ya zauna ya jira in ya mutu iska ta tuto rairayi din ta rufe shi kenan. To suna tunanin ai ba abin yi illa mu haƙa ramukan da za mu kwanta mu mutu. Aka ce sai aka ga dokin Abdulmuttalib yana kartan ƙasa, yana ta kartan ƙasa da kafansa, can sai kawai na shigar sai kawai ruwa ya bullutso ya sama, haɓa suka sha suka zuzzuba a sarkarsu. Sai Abdulmuttalib ce to sai mu kama hanya mu je wajen boka. Suka ce ina batun zuwa wajen boka, ya gama, tunda Allah ya shayar da mu daga kofatan dokinka. To zo haka rijiyar zaman lalle ba ja kai ke da ita, sai suka sallama shi. To yana cewa shi Abu Jahl mun ja da su akan zamzam ya zama su, mabudin Ka'aba ya zama su. To yanzu kuma sun fito da wani abu a cikinsu, akwai mai jin magana daga sama, ina za mu samu wannan? In ji Abu Jahl, saboda ka ba za mu imani su ba rabata. Shi kenan kaga dalili, kaga kin imanin kenan, ba wai duk ba su sani ba yawa, amma sun ga kyakkyawan ɗabi'u daga gare shi, sun ga komai. Kun ga yadda suka mashi misali da alamin ɗin nan, duk sun ga kyakkyawan, sun san shi tsare, amma sun kine saboda wai su yanzu zai zama ya fi su kenan, su kuma dai da ya fi su gara duk a rasa yawa. Shi kenan mummunan hasada kenan, wanda ya fi kowanne muni, wanda kai mutum yake fata ni'imar ta goshe kawai ya zama ba ta, maimakon a ce tana tare da wani, gara a ce ba ta gaba daya, tunda ya san ba zai samu wannan ni'imar ba. Tunda ba zai samu ba, yanzu irin manzon za a fito da manzon a cikin kabilolin su ne su ba, an gama ai, ba shine manzo na karshe ba fiyayyen su, to ya riga ya zo, ya fito daga gidan Banu Hashim ne, an gama. Sai kuma a fito da shi a wani gida kuma, an riga an gama. Saboda haka su tun ni'imar tun da ba a gidansu ba ne, a fasa gaba daya. To kaga wannan gayan hasada ke, wato nabin da ke kwarin shi, kun ga su kansu sun mashi shaida da kyakkyawan hali. To ga ainihin muna so irin wannan koyi da wannan, ai ma mutum shaida da kyakkyawan hali, hulɗa da mutum, ai mu'amala da shi a kyakkyawan ɗabi'a, wannan muhimmin abu ne. Shi wannan shi zai daraja alkur'ani. To mun faɗi batun tsafta, lallai har da shi ma ko ba lura ba, har da riga fes yawa, gan ka fes a cewa ne, a ce a mahaɓa da shi ne, yawa haɓawa mala, yawa ya yi daidai. Aga mutum daga a ce shi aga an walakanta alkur'ani ke, ko ba lura, a gan ka fes lafiya lau,
sannan kuma kaga kenan yana nufin ba mutum zai dogara ne da kokunci ko rage ba, dole ne ya zama yana wani abu wanda yake na rayuwa, noma ne ko kasuwanci ne ko wata sana'a ne, dole ne ya zama bai dogara da mutane su bashi yawa. In ya dogara da mutane su bashi ko don a bashi din zai wani abu wanda bai dace ba, ko ya roƙo ko ya zubar da mutuncinsa yawa. Kaga zo roƙon ma ya zo da mutunci, ko a gan shi gidan manya wanda su kuma ba mutanen kirki ba ne, amma kuma yana neman ɗan abin duniya a wurinsu. Ya kamata ya wadata da gabarinsu, su ga cewa shi ya wadata da barinsu, ko da menene ya dogara da, ko da ɗan ƙarami ne, ko da ɗan kaɗan ne, ya zama shi ya wadata da shi, ya kamata ya zama haka. To muna fata dama wannan mun so da ainihin mu zo mu yi da ba'adin ku ne, sai muka gaskiya kila ba za mu kyautata muku ba idan muka ce waɗansu wakilai su zo. To sai muka ce to duk a zo din, an san an sha takura. Muna fata ainihin mu ga ci gaba ne, insha Allah wal azim. Allah ta'ala mara roƙonka ka taimaki wannan al'umma. Na fata wa'anda mahaddata musamman 'yan ƙananan yaran, duk Allah ya albarce ku, ya albarce wannan hadda naku, ya sa ya zama sanadiyan tsiran ku da tsiran wannan al'umma da muke ciki insha Allah. Muna fata Allah ya mai da kowa gida lafiya insha Allah. Muna fata kuma nan gaba mu ga mu'tamar na 14 ko na 14 wanda za a yi nan gaba ba insha Allah, sai bayan shekara kenan, wata shida ne to nan da wata shida na karo na 14 insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.